shikenan mutanen Dimishk ranan shega Abu Darda shine shugaban su yazo ya ga yanda ake bin duniya. Allah bin duniya haka mutane ke bin duniya, ana tara duniya kamar zamanin mun ga bamu kowa na tara duniya, ba ruwan kowa, duniya ake bi kurum. Shi tara su yace ya ahla Dimashq ما الذي يمنعكم من مودتي والاستجابة لنصيحتي وأنا لا أبتغي منكم شيئا فنصيحتي لكم ومؤنتي على غيركم. yace me ke hana ku zo ku karbi soyayya na da sannan kuma ku karbi nasihan da nake muku. Yace kun ganin ga matsayin shugabanku ban neman komi cikin abin da Allah ya baku, ci da sha na ma hannun wani ne ba hannunku ba. abin da ke bani mamaki ne, mali ara ulama'akum yadhhabuna wa juhalakum la yata'allamun. Yace na lura da kasan sha maluman ku mutuwa suke ta yi, sannan jahilai kuma su neman ilimi. Yace wa arakum aqbaltum ala ma takaffala lakum bihi Allah. Kun je kuna bata lokaci abinda Allah ya riga ya dauke muku. Ai azikin ku ba Allah ya dauke ba. Duba warin ya muku, kun ga mutuwa da azikinka ya fi neman ka da yadda mutuwa ke neman ka. Allahu Akbar. Yace amma duk abin da aka umurce ku da shi kun bar shi. Mali arakum tajma'una ma la ta'kulun. Ina ganin ku kuna tara abin da ba ku ci. Ka tara. Ga Allah waye tara kudi ya kare ya cinye duka. Yace kudin da kai tara wanga ya ba ku mamaki, kana gama tarawa zaka tafi. Sannan kuma watabnuna ma la taskunun, kuna gina abin da baku kwana ciki. Kwana nawa kuke cikin gidajen ku? Kuna tara kudi ka tara duba danwan mu kololo irin in kaga samari ran da ya mutu, kaga samarin da in wani yace malam shi kaga bin na kololo ya tara, wani yace yana da gidan tefi magazin, yana da kaza da zan tambaye ku, da mutuwan yazo ya sare dukiyan, ya iya ya sare kololo ko CD daya an gama da kololo aka ja ka bisa. Don Allah bai zama wa'azi da samarin da ke kewaye da kololo ba. Abinda kololo ya gina an gama shi da wannan abin aka sa cikin rami. Akwai wanda na gani ban sani ba ko gaskiya ne ko kuma almara ne ko an shirya ne, wani kansa ke damun safa ya zo wurin dokta da aziki an ce cikin jakka, yana ba dokta, ya ce dokta gashi amin jinya saboda kansa. Shi dokta ya ce mai zan ga maka gaskiya, inda kansan kai kan nan ko na karbi kudin ga karya nake yi. Da aka bude bagan dola ne sun cika, shi bude bagan wurin hospitalin shi wasa da dola. Ya ce in dai wanga bai iya kwaco min lafiya ina amfani shi. Ga dola $100,000, $200,000, $500,000 bai iya ya bani lafiya, shi ne na amfani shi. Shi Abu Darda ke gaya musu ana iya ga arziki, ga dangantaka, ga mutunci, kai kanka ga daraja da Allah ya baka, amma kana kwance kan gado baka da lafiya, kowa bai iya maka komi. A kai ka doktan gai kasa a fidda kai kuma shi a kai ka Accra, a fidda kai Konfanoci, a je da kai Kolebu bai yi, a je a karbi American visa, a doke ka emergency visa a kai ka. Ana iya plane na sauka da kai malaika mutuwa fi da ranka. Kai ana iya ma a kai American ma a kai ka one of the best hospitals da doctors sun duba ka, ga ka kwance ga dole sun doctors suna girgiza kai suna ce no we cannot do anything, there is nothing we can do about it. Abin da ka tara ya amfani. An fi so in ka tara ka gabatar, in ka tara kai me ka gabatar. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, yace wa tu'amiluna ma la tabghun, kuna burin abin da ba ku samu. Wa zai iya duma muna bin duniya, wa zai jima duniya budurwan wawa ba shi sam. Akwai karshen kowa, akwai karshe na akwai karshe ka, sai dai lokaci bai kai ba.